ɗaya daga cikin abin da ake cewa siyasa ta haɗe da al'umma, ta haɗe da gwamnati, ta haɗe da duka buƙatun 'yan ƙasa. Da kuma ta siyasa ana yin ta ne domin buƙatar al'umma da kuma buƙatar 'yan ƙasa. A jiya an wayi gari ka baƙunci ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Kazaure, Daura da ma nan cikin garin Katsina. Al'umma sun fito da dama a ko'ina sun yi dafifi don ganin nuna maka mubaya'a, ƙauna da kuma shauƙi. Me za ka ce game da wannan? To, jama'a assalamu alaikum. Na farko ina son in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa 'yan Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma dai mutanen da suke wannan sashi na Najeriya, musamman wanda muka biyo ta garuruwansu da ƙananan hukumominsu. Kamar yadda ka faɗa, ni na farko da muka je muka buɗe ofis shi ne Ɗanbatta, jiya 25 ga watan tara shekarar 2022, kuma muka ƙarasa Kazaure muka buɗe ofis. Muka zo Daura muka gaida mai martaba sarki, kuma nan ma muka buɗe babban ofis. Muka taho Mashi muka buɗe ofis, sannan kuma muka karɓi 'yan jam'iyyar PDP da APC da sauran jam'iyyu, ko muka zo Mani muka sake buɗe wani gagarumin ofis. Haka muka shigo wannan gari na Katsina, muka tarar da dubun dubatar mutane waɗanda suke jiran mu da kuma wanda muka taho da su. Muka zo muka buɗe ofis cikin annashuwa da farin ciki da jin daɗi. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma kamar yadda kuka gani da daddare mun tattauna da shugabanni da muke da su na jam'iyya da 'yan takara da sauran mutane waɗanda suke muhimmai, da shugabanni na manyan makarantu da ɗalibai musamman na alƙalam, da sauran mutane waɗanda suka gane cewar wannan ƙasar ta zama wajibi mu haɗa kanmu mu yi aiki, maza da mata, yaro da babba, domin tabbatar da cewar mun ƙwato ƙasar nan daga irin yanayin da ta samu kanta a halin yanzu. Yau a Najeriya muna cikin ɓacin rai, muna cikin abubuwa marasa daɗi waɗanda suka damu kowa, musamman irin wannan jiha ta Katsina, wacce tana cikin wuraren da abubuwa suka lalace a halin yanzu. An wayi gari yau mutane da yawa ba za su iya zuwa gona su yi aiki ba. An wayi gari yau waɗannan mutane suna ta kai wa garuruwa da ƙauyuka farmaki. An wayi gari tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙas, wanda duka wannan abubuwa ne waɗanda ya kamata hukumomi su yi maganinsu. Amma yau an samu kai a cikin yanayi mara daɗi, wanda shi ne dama muka hango muka ga ya dace fito da sabon tsari a Najeriya, musamman wannan jam'iyya ta New Nigeria People's Party (NNPP) mai alamar kayan marmari, wasu ma su ce kayan daɗi cikin kwando tsakiyar Najeriya. Ma'ana wannan kaya zai shafi ko'ina, kowane sashi na Najeriya. Alhamdulillahi, jama'a sun karɓa, domin abin da muka gani jiya ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Amma kuma babu mamaki, dama wannan jiha ta Katsina da kuma Jigawa da muka taɓa, musamman ɓangaren Kazaure, kaga dama da Kano duka magana ɗaya ce. 'Yan uwa ne mu, abokai ne mu, kuma in Allah ya yarda za mu dunƙule, musamman a wannan zaɓe mu ceto kanmu, domin tabbatar da cewar arziki, kwanciyar hankali, ilimi da sauran kayan alatu na jin daɗin jama'a ya sake dawowa fiye ma da yadda muka san shi. Saboda haka ku 'yan musamman 'yan jarida muna gode muku da kuka biyo mu
kuka ga abubuwan da ake yi mana akan hanya na alheri, kuma aikin ku ne ku je ku yada da duk inda za ku iya domin mutane su gane wannan tafiyar ba ta wasa ba ce, kuma wannan tafiya ta talakawa ce, mutane waɗanda suke mabukata, waɗanda suke son a gyara abubuwa, wanda suke so a kwato Najeriya daga hannun mutane 'yan ƙalilan wanda suke gallazawa al'umma. Ga matasa nan ba aikin yi, matasa sun shaye-shaye, matasa sun shiga abubuwa marasa kyau, yanayi da suka samu kansu na rashin kulawar hukumomi tun daga ƙasa har sama. Saboda haka muna gode wa Allah da muka zo wannan gari, kuma jikinmu ya daɗa ƙarfi na mu tsaya mu jajirce mu yi aiki da talakawa da matasa maza da mata a wannan ƙasa ta mu. Game da a nan jihar Katsina da game da muka tattauna da jama'ar garin, mafiya yawa suna kiran jam'iyyar da suna jam'iyyar Kwankwaso. Akwai wani wayar da kai da za a musu kafin yin zaɓe don ganin cewar sun gane cewar wacce ce ma tukuna jam'iyyar da za su kai har ɗan yatsu su dangwala a lokacin zaɓe. Ai za su yi in Allah ya yarda, saboda muna da watanni da yawa daga nan zuwa 25 ga watan biyu, kaga watanni ne, ga wannan September din har yanzu bai kare ba, ga October, ga November, ga December, ga January, ga kuma shi ta kansa February din sai ran 25 ga wata. Ai muna da lokaci na wayar da kan jama'a, amma kuma mutane da suke cewa yanan fifi ko bai kayan daɗi ba, ai duk inda ka je ranar zaɓe ka ce jam'iyyar Kwankwaso, ai kowa ya santa tunda muna da agent a ko'ina. In ka ce jam'iyyar Kwankwaso, ai dan NNPP shi zai ɗaga hannu ya san ƙuri'a sace. Saboda haka wannan suna ba ma damu mutane su kira ta da kowane suna ba, in dai mutane za su gane jam'iyyar da ake so. Kuma ai ka gani abin alfahari ne a gurina, na farko tukuna mun ɗauko jam'iyya jaririya mun kai ta wannan matsayin, kuma mutane suna son ta saboda dalilai da yawa, ma ciki saboda ni din ne. Saboda haka in ka je ka ce jam'iyyar Kwankwaso, to ai ka faɗi wani suna ne, taken NNPP kenan, musamman a nan a arewacin Najeriya. An kai daɗe baya ga buɗe ofisoshin jam'iyya da aka yi tun daga jiya, mun ga ka kai ziyarori wanda suka haɗar da fadar mai martaba sarkin Daura. Baya ga haka kuma a daren jiya ka kai ziyara ga mai girma gwamnan jihar Katsina, kuma duk da cewa dai muna iya ganin kamar ba jam'iyya ɗaya ake ba, duk da dai akwai alaƙa ba mu sani ba ko ta siyasa a baya. Yaya wannan al'amari yake? To shi gaskiya wannan zaɓe da muke yawanci ba ma zuwa fada saboda ba a buɗe harkar siyasa ba, kuma waɗansu shugabannin na gwamnati musamman a jihohi ba mutane ne masu ganewa ba, sai su iya cutar da wani mai sarauta ko saboda wasu tunani. Amma shi sarkin Daura yana da tsari na musamman, makusanci ne kwarai da gaske ga mahaifina da Kano Allah ji kansa, wanda kusan dai duka sarakuna da yawa alaƙar ne da su ne, amma shi alaƙar banda ni da shi din wacce ba ta fi ƙarfin ta iyaye ce. Saboda haka ba na son in ji na zo na wuce ban shiga na gaishe shi ba, shi ne muka tura da nufin cewa in babu matsala mu je mu gaishe shi. Ya ce na ganin babu matsala, kuma muka je muka gaishe shi, mana addu'a kuma muka tafi. Gwamna duk garin da muka je sai mun gaya gwamna tun kafin mu je ma za a buga a gaya musu. Mafiya yawa sai su na'am, da yawa ma sai su ba mu wurin zama yanzu kamar nan. Waɗansu kuma da suke da nesa wanda ba mu kai motocinmu ba, har motoci suke bayarwa. Waɗansu kuma ba su gane ba. Yanzu kaga abin da ya faru kenan a misali na Borno. Borno da muka ce za mu sai ya tsorata, sai ya tafi ya je rufe mana ofis a ƙasa 'yan sanda, wasu ma sun ce haka sojoji akan kada mu je mu yi wannan taro. To wannan abin da yi mana shi ya daɗa ɗaga tutar NNPP a jihar Borno. Yanzu na jin yaƙin da 'yan Borno suke na ceton kai, ba na jin ko Kano, Kaduna da Katsina nan da
Jigawa da sauran jihohi na North West ana yin irin wannan aiki. Wannan yin ya jawo kansa matsala ba kaɗan ba. Kaga shi Masani ai mai wayo ne kuma yana da experience, ya goge a cikin harka. Kuma shekara da shekaru tare muke da shi. Mun yi PDP, mun yi APC, kuma wasu dalilai wanda aka sani ya sa na bar jam'iyyarsu na zo na kafa wannan da ni da sauran mutane da ke kishin ƙasa. To saboda haka da aka ce zan zo din ya yi murna kuma ya ce na san gani na. Jiya ma yana son ya yi waɗansu abubuwa ma kuma jira na ita sai da muka gama taro da daddare sannan muka je muka gaishe shi. Kuma mun yi maganganu da su masu kyau na fahimta, wani abin da yake zai taimaka wa ƙasa, zai taimaka wa abubuwa, musamman dai yadda za a taimaka wa ita wannan jam'iyya ta mu sabuwa domin a samu ci gaba a wannan ƙasa. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano karo biyu, kuma tsohon sanata Kano Santaral, kuma tsohon ministan tsaro na Najeriya, ga ka a jihar Katsina. Wanda tabbaci kake da shi idan Allah ya baka nasara, wani irin abu za ka yi wajen kawo wa jihar Katsina da ƙasa gabaki ɗaya na ganin cewa wa'annan matsaloli da ake samu a kan harkar tsaro sun kauce daga ƙasar nan Najeriya? To gaskiya ni na sani duk wanda ya kwana a Kano ko masoyi ko makiyi, ko jihar Katsina ko jihar Kaduna ko jihar Jigawa da sauran jihohin nan na North West, Sokoto, Kebbi, Zamfara, duk jihohin nan guda 7 ne. Kai da ma arewa gabaki ɗaya da ƙasa sun san cewar in wannan tafiya tamu ta samu nasara, to na tabbata sun san ba nasarar mu ce kawai ba, nasara ce gabaki ɗaya ta al'ummar da suke wannan gari. Na farko dai sun san za mu daƙile duk wannan barazana da matasan mu suke kawowa. Sun san tattalin arzikin ƙasa zai inganta. Sun san za a samu aikin yi, matasa musamman za su samu aiki. Sun san duk irin shaye-shayen da matasa suke yi cikin yadda Allah za mu kawo mafita. Sun sani cewar za a samu haɗin kai wannan sashi na Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka abubuwan da za a samu na ci gaba, Allah kaɗai san iyakarsa. Kuma wannan ce take nuna cewar mutanen da suke wannan ɓangare sun fahimci haka, shi yasa suke fitowa kwansu da farfatarsu, in ji Bahaushe, a yi taro, a nuna farin ciki, a nuna jin daɗi. Wani lokacin ma yara saboda shauƙi sai ga suna ta tsalle da abin hawa. A nan nake son in jawo hankalin matasanmu a arewa gabaki ɗaya da don Allah su yi haƙuri musamman wajen wasa da abin hawa, saboda ba ma son wani yaro ya samu rauni ko wani abu wanda ke mara daɗi a dalilin zuwan. Saboda haka mun san duka wannan abubuwa mutane sun riga sun san in Allah ya sa muka samu, in Allah ya sa aka yi nasara, to ba wai nasarar mu ce ko ba yadda muke gani da iyali da sauran makusanta ba. Sun san duk wani talakan da yake ƙasar nan zai dara, zai ji daɗi, za a buɗe masa dama, za a buɗe iyalinsa, 'ya'yansa, matansa da sauran al'umma dama domin ci gaba da rayuwa mai kyau a wannan duniya da ma lahira cikin yarda Allah. Mai girma jagora, wasu daga cikin 'yan adawa suna yaɗa farfaganda cewa duk wannan zagaye da kake yi wani daga cikin 'yan takara kake yi wa aiki. Akwai lokacin da zai zo da za ka janye takararka, shi ka ba shi dama. Me za ka iya cewa dangane da wannan? To yawanci irin wannan ni ba na sa baki, saboda mutane ne marasa mutunci da marasa daraja suke yaɗa wannan abubuwa. In jam'iyyar PDP ce, ai daga cikin nan na fito, matacciya ce, kuma kowa ma san ɗan takarar. Haka jam'iyyar APC ita ta kashe ƙasa. To koma ce da su ne. Duk wannan mutane ne wanda suke maƙiya Najeriya, maƙiya son ci gaban Najeriya. Mutane wanda ba su da wani abin da za su faɗa sai propaganda ta ƙarya da rashin mutunci da rashin daraja. Saboda haka yawanci kuma yawanci an yi wannan magana ba ma na sa baki, domin na san zancen banza ne in ji riba daga gurin mutanen banza wanda muke da su a wannan ƙasa.
To mai girma in takarar shugaban ƙasa a jami'ar NNPP wace irin gudunmawa za ka ba da Allah ya kai ka ga nasara wajen harkar ilimi a ƙasa duba da yadda ilimi ya lalace a ƙasa? To, alhamdulillahi, kowa san dai tarihin mu tarihi ne wanda yake na ilimi, na taimakawa matasa, na taimakawa mata da sauran mabukata a wannan ƙasa. Saboda haka in Allah sa aka samu dama duka abubuwan da muka yi na alheri a jihar Kano to sai ma dai ƙari a kansu wajen inganta yadda muka yi su da kuma fito da sababbi wanda yake ƙasa za ta samu zaman lafiya da ci gaban arziki. To muna gode. Ko ka da kujeru za a ba mu dan ganin mun tsaya da kafafunmu a gwamnatin ka. Rayuwa ta kun san dama su ne ginshiƙin kwankwasiya, su ne ginshiƙin NNPP. Wannan tsari na mata muna nan fito da tsari kashi-kashi kuma duk wanda ya san tarihinmu a jihar Kano da ma rayuwarmu gabaki ɗaya ya san da muka ɗauki mata da muhimmanci domin mata aƙalla ba a ƙasar ba rabin al'umma ne. Ko ba wani mai son ci gaba a ƙasa da zai watsar da rabin mutane ya zo ya ci gaba. Saboda haka mu da muke siyasa mun san muhimmancin mata wajen zaɓe kuma mun san muhimmancin mata wajen gudanar da mulki. Saboda haka muna addu'a Allah ya bamu nasara matan Najeriya su dara su farin ciki su san cewa sun samu shugabanci na ƙwarai wanda yake ƙaunarsu. To, Excellency, Muna godiya sosai.